Yawwa ga liman. Yawwa madalla. Amma mun kuɗin fa. Tana ciki bari in kira ta. Yawwa. Na sarki. Zara, waye saurayin ki a ciki zaman san su. Wanda ya sa shaddan fa. Ba laifi bari in kira mama. Ya wannan ita ce? Kai a'a kan wata ce. Ai yayin da za ta fito za ka ganta. Abin dai ta fito ka san hakan nan jima ba sha ba. Kai me wai? A hawa. Da Allah ka bari kada ka fasta wa mana abu. Bari ki ba yanzu ba. Ki dalla kafin ta fito kaɗan zan sha dalla haba. Sun ƙara so kenan. Suna waje. To, Allah sa za su iya. Sha lemu karka damu fa. Na wuni mama. Lafiya ya kuke? Lafiya kalau mama. Ku ne kwanaki da zan shigo na ganku tare da Zara? Wallahi mama mu ne. Shi yasa kwanaki ina sauri ba mu tsaya muka gaisa ba. Shi yasa na ce ta turo mun. Allah sarki. Waye a cikin ku yake son Zara? Wallahi mama ai abokina ne ai. Allah sarki ya Mumi ni zan tafi makaranta. Akwai kuɗi a hannunki ne zuwan tura miki 10,000 ki hau mashin. Yes mommy. Ai ƴaƴana ba zan taɓa bari ku sha wahala ba muddin in ina raye. Sai da ke mommy. Bari in sa miki a ofe. Na tura miki. Thank you mom. Na tafi bye bye. Yawwa ai ma baka shirya ba ta za a yi ko baka iya. Yawwa na dawo gare ku da wace kalar mota kuka zo? Da marsandi kuka zo ko BMW? Kai? Subhanallah. Yaya ni ji kun yi shiru? Wallahi mama a keke nafe ne muka zo. Keke napep kuma ba ma dai wannan ba. Wani irin kalan aiki kake yi? Wallahi mama da yake dinki ne nake yi. Dinki? Lalle kam. Kai kuma aikin me kake yi? Mama da yake ni baka nake ne. Wayyo Allah sarki. Tunda aikin ka dinki ne. Shi yasa ka baka dinki ka zabo ɗaya daga ciki ka sa. Lalle yayi kyau. Kai tunda baka kai abokin ka samu ba. Shi yasa aka nemo na zuwa masallaci jallabiya da hula aka da ɗan gaba aka zo ko abu ya yi kyau. Kai mama. Kuna ji ba 'ya'yana? Gaskiya zan gaya muku gidan nan ya fi ƙarfin ku. Ina ji a gaban ku da auta ta makaranta aka tura mata da 10,000. Wannan ba komai bane ina son 'ya'yana su karatu masu kyau. Shi yasa idan ba mai kuɗin gaske ba ba zan ɗauki 'yata an bashi ba ta je ta sha wahala. Haba mama dan Allah dan Annabi ni fa wallahi na gaji da karatu nan gaskiya ni mama aure nake. Lallai ba ki da hankali ke baki san ke kadara ba ne? Ni gaskiya mama wallahi telan nan nake so shi ya mun gaskiya. Telan nan da kike magana akan shi zai yi wuya kayan da ke jikin shi in ba a roshi ne. Wallahi mama ni ko ma me gaskiya ni mama wallahi aure nake so. Na ji auren kike so amma ko aure kike so ba irin wayannan ba. In aure da kike zo kina cin zare da allura. To wallahi ni daga yau ma ba zan ƙara zuwa makarantar da kike so na ji ba. To mama mu za mu zo mu tafi. Telo na dan Allah ka tsaya a sasanta. Su tsaya dai su ci alade. Ko ba haka ba Telo? A'a mama mun koshi wallahi. Da dai kun tsaya kun ci ya kusa fa akwai karafish a ciki. A'a ba komai mama mun gode. Ko kai za ka ci? Alkaya hakuri insha Allah zan zo shagon in same ka. Da fa kun zo kun karasa lemun fa ko za ku rage zafi? Mun gode mama. Amma fa baccin wulakancin da matan nan ta mana alalancin zai yi. Allah. Ke unguwan ku fa babu kyau ki sauri ki fito da Allah ga mun zo. Amma yarinyar za ta yi ku? Ai sai mun gwada wani lokaci ya kamata mu kama. Bari dai ta zo mu ga irinta. Aha bari na yi faki. Ashe har kun zo. Ke dan lalayin ku ko kyau babu. To ya za a yi kuma ji wancan dakalin mu zauna kun san ni ba na son tadi a mota. Kai, yarinyar nan ba white bane, ba ta tadi a mota? Na Allah ku zo ni na yi gaba. Dalla share ta muje. Ke ga mota mai AC za ki dawo mai kwada? Yanzu dai ba wannan ba ne labari. Kin ga mu ba mu zo unguwan nan da mu bata lokaci ba. Akwai kudi a ofe ɗinki? Gaskiya ban da kuɗi amma me ya faru? Ok, mun dan kama lot ne kuma ba wanda za ta ce amma ba mu samu ki 20K sai ki zo mu je a sayan da za a yi ku.
Gaskiya ni dai ban taɓa zuwa gurin nan ba, gaskiya kar a samu matsala. Lalla wani matsala za a samu? Ke ba aure ba kuma ba za ki rika rage ta ba. Lalla ki gane wa. Gaskiya dai anya kuwa. Ya dai? Kin ga Zara kake ba da mu ga ki babban mace amma kuma kin tsaya kina wani ko ba ki gane. Ta afka. Me kace? A ba ko me yanzu za mu je din ne? Gaskiya dai yanzu ku tafi saboda unguwarmu ku gaya musu na hotel ɗin zan zo. Okay to normal ma haɗa a zinariya kawai kin san gurin ai. Ni da ban taɓa zuwa ba to ta za a yi in sani. Ki dalla daidai capital school kin zo kawai ki kira ne zan fito in ɗauke ki. Ok, can ba damuwa zan zo karfe 5. Okay kai mu je za ta mu uku za mu.